Na yi alwashi daga jami'an mai gidan naki ba wanda yau kai shi ba zai bar gangan jikin shi ba. Dole ne wannan. Kai duk ka san ma da ta fito daga wannan gidan. Sunan ta jami'a da wata ba ita wallahi. Suna ina ne? Kaga abin da yake faruwa a garin nan kuwa? Wallahi na samu labarin abin. Wallahi wannan ya da gidan Malam Aminu Jalolo. Wallahi gaba ɗaya ya hana garin nan lafiya. Gaba ɗaya yara da manya ba dama ba dama mata su fito bakin rijiyar ba dama yara kananu su fito gari su wata matan aure bai bari ba hatta kaza a garin nan bai bari. Kuwa jama'a! Gari ya haifo ni! Ba ka yaro! Ka je ka tambayi ubanka Alhaji Shitu. Da Alhaji muka bar uba. Rom na kake ta duk kullun kai din banza kai waye ki na ci uwa ka. Na cinye ma uwa gehe da gehe na ike ikanci. Allah ta miki wani. Je gari kai biye kuwa. To an gama. Cewar a hada gidan Malam Shitu. To shikenan. Saboda ga wannan ka santa. To shikenan. To maza. Ba matsala. To shikenan. Allah ta miki wani. Da lafiya. Wasan Barcelona jiya ka Messi fa ni gaba ɗaya jiya kwata-kwata ma bai yi wani aiki ba wasan jiya. To a yanka duba Dembele, Musa Dembele shine ya haska saboda ya fi kowa kokari shi zamu ba mana zama cikin wasa. Gaskiya to gaskiya dai ya fi yawa nu a jama'a maganan bal din nan. Ka san me yake faruwa? Ni fa akwai matsala fa. Ni fa budurwa ta Maryam ce na je na mata ƙarya kayan sallah. Tun daga ranar har yau ban koma gidansu. Waya ta ma kashe ta ma ne ta gaji da kira ma bana dagawa. To kai su ai ƙarya sabon ka ce ai. Da Allah tsaya mana. Da Allah serious fa nake faɗa ma. To me kake so zan ce? A shawara dai zaka bani. To ko dai ba komai dai ya kamata dai a ce ka je gidansu ko ba komai dai a ce ya duk da dai na san yanayin da ake ciki yanzu ya kamata a ce ka je ko gaisawa ne ku yi. Yafi a ce ta kira ka baka daga ba. Gaskiya haka ne. Maganar ka haka ce. Ya kamata zan ware lokaci gaskiya na ji amma tun rana abin yake damuna na rasa ta yadda zan bullo lamarin wallahi kullum sai ta kira ni a waya. Wallahi Yusuf kenan ai ka je din ya fi a ce baka je din ba idan ka je ko gaisa ne ko kai ta san cewar baka share ta ba. Gaskiya ne. Ka gane? Gaskiya ne. Ka je din ya fi shi yasa dama na nemi shawarar ta. Wallahi hakan za a yi dole zan ji. Barde kaba barde ya kamata ka zo a gaisa mana. Ka zo a gaisa mana. To gani. To masha Allah ya kake? Lafiya nake. Gaskiya ne. Wato barde Allah baka kuɗi ka je haji ka dawo kuma ka auri lantana. Kai ai yau na je alfa. Kai na je alfa wannan nan. A ina? Gashi kai ta haka dutsen ne yake da fadi ga tsayi. Kai gaskiya na sha wahala sosai. Shage barde. Kai barde ina aka dawo da dutsen to. Kai na ji labarin ma cewa wai an da shi wai cikin gari kuma wai garin Kano ma aka kashi. Shine ma aka samu dutsen dala. Dutsen dala? Dutsen dala. To yanzu dai yaushe za ka kai mu? Da san ya za a yi ku shiru. Ko yanzu ku rike riga ta kawai sai mu. Ku rike riga ta sai mu je mana. Mana. Ya bari ka san me za a yi? Sai kun faɗa. Tunda yanzu na ga gobe sallah. To ka bari yanzu ka je gida tukunna. Gobe sallah zan siya maka kaza in kawo maka gida ku kaza kai ina wallahi tsoron ka nake
wallahi ni tsoron da Allah kalle shi wai tsoron ka zake ji Allah sarki ka san aka cewa mutum ne mai matsala ka zama wai kaga tsoron to Allah ya bashi lafiya amin amin Allah ya bashi lafiya barde yana mugun sallanta Allah sarki wallahi Allah ya bashi ta na gode da Allah na gode ku sosai Kodan mata dole ne in nemi suna wasu kauna wasu iyaye waɗansu malamai na suna goya mun baya da kyau don in ci zamani na takowa suke yi musamman su zo domin gani na gaskiya mata kun haɗi kyawawa sama da kasa rashin kwalliya shine muni ko ga masu na kasa irin su ko su ne matan da kan suke masa sai suna magana dauki muryar su a kasa kasa sautin naku ne na ce mata ku zo ku taka masu laifi da hannun mazan nan wuyan su da sarka su da hoyin da suke yi wasu dinki wasu ko saka adiji hausa da ba ai dole ne in muku waka kodan mata dole ne in nemi suna dole ne in nemi suna kodan mata dole ne in nemi suna dole ne in nemi suna kodan mata dole ne in nemi suna dole ne in nemi suna kodan mata dole ne in nemi suna dole ne in nemi suna mata mutane na domin akwai kala kala fara da doguwa gajeriya wata bakar kala samari ku kare yan matan yanzu ba su san bula kowace goshin da haske yake kamar da fitila maza da mun haɗu da mata sai mu canza tafiya. dan Allah ku yau dan Allah ka sashe wallahi saurayin ki ne wasa nake mata wallahi dama kun ga wata atamfan ma na karo mata wallahi daman wasa nake mata ko kuma wannan kawai ta zo wani duka na kuke wasa fa nake mata kaga nan gurin ma har sun ji maka ciwo wallahi kai ayya sun dake ni dama fa wasa nake miki wata atamfan na karo miki fa shine fa dama wallahi gashi nan gwada ki ne dama ma kin ga gayin unguwar ku har za su aikata ni mu je da raka ki gida ya zai yi kenan wannan atamfa ma gashi mun bin mu ce ta aike ni kuma can ma gashi a wajen mai shagon layin mu na karba kuma waya ta shi ma na bashi kai kuma san ya zan yi wannan yarinya dan ni yanzu kaddara ta kenan haka ne yarinya bari ma in tashi kan je kai ga ta nan kasara ni za ta yi kaga yanzu daga ni sai riga ta inda ba riga ta zan bata ba ta kwashe komai ta mai da ni sifili da man fiti salamu alaikum. Amma alaikum salam, ka dawo? Wallahi na dawo. Wato ka san yanzu muna kwanaki 10 masu albarka. Haka ne. Yana da kyau mutane su dinga haƙuri da ɗaukan ƙaddara akan duk abin da ya same su. Daman bayanin da na zo ma da shi shine wato wallahi na to da wannan atamfar a cikin adadin sahu na mantata. Shine na zo yanzu da Allah ka taimaka ka bani wayata in ya so zan kama kuɗin atamfarka. Baka wayarka? Ok, shi yasa ka zo kake min daɗin baki? Ba wai daɗin baki bane, taimaka min za ka yi ba. A'a tsaya, ai ba haka muka yi da kai ba ko? Haka ne. To, don haka sai ka kawo min atamfar nan tukunna in baka wayanka, saboda ba haka muka yi da kai ba. Ka gane? Haka ne. Gaskiya ne. To shikenan. To, matsala. Fitan min daga cikin shago. Taimaka dai. Ka fitar min daga shago na ce. A ba matsala shikenan. Ko sai na sa an fitar da kai? Za ta kai ga haka ba. Amma alaikum salam. Malam Yusuf. Khalil ya ne? Ga gida. Shi dama kuna gari ba gaba da ba ganin ku gari ya boye. Wallahi tallahi. Mun sallah na ga mu. Wallahi Khalil. Gaskiya gari ya boye. Wallahi tallahi. Ka san sallah ta. Wallahi Allah. Dama ka san me Khalil? Dama da Allah gurin ka na zo mana. Okay. Da Allah idan ba za ka damu ba.
aron kuɗi nake so ka banda Allah 5,000. Aron kuɗi. Kai gaskiya ba zai yi ba. Gaskiya ba zai yi ba. Gaskiya saboda kai an ba kuɗin ma kai baka biyan bashi ko ba gaskiya ba gaskiya baka biyan wannan karan ba za a samu matsala ba gaskiya ba zai yi ba malam Yusuf gaskiya ba zai yi ba gaskiya ba zai yi malam Yusuf yanzu ka san me ka san wayar guri na na san ta wace na siya hannun wannan galaxy ne yawa nawa za ka siya gaskiya wannan wayar dai kai gaskiya ka san gaskiya talayya ake gaskiya ni ma sai ina da kaya a ƙasa gaskiya da na so ya taka amma kai tuna siya ta 10,000. 10,000 ma Galaxy da siya wayar a gurin ka 40,000 da wani abu ka yanzu ka ce mun wani 10,000 mun za ka siyar ko ba ka siyar ba siya wayar ta 48,000 kaga malam ware mana na kina ware ka ba ban tsokano ma karan gayan barayi ne zan tsokano ma karan ka kira karan mana zan tsokano ma karan ba mu gayan barayi ne kai ware da kai jama'a zaman gwara musamman fita zaman sufulin nan fa ya fara isa ta fa ai shi talauci azumi kowa ya dauka wallahi sai ya kai shi ai ku bar wannan maganar ma kawai kai kyale shi kawai a jawo Allah ku ta ba wani futawa abin ya to yanzu menene mafita kun gana nan da gani sai naira 100 aljihuna naira 100 bana ka ji yanzu na kula ji kira na shi ba Mariyan ce ko to kai fa kebi ka sake kira take to ka daga mana ka ji me take ce hello ya Mariyan okay kina bakin titi a daidai sau to bari ga nan zuwa bari in zo ni ma ina da manin kasar layin mu bari in zo bari in ƙara ya sai zo ka raka ni Allah zo mu wasu kauna wasu iyaye waɗansu malamai na suna goya mun baya da kyau don in ci zamani na takowa suke yi musamman su zo domin gani na gaskiya mata kun haɗi kyawawa sama da ƙasa rashin kwalliya shine muni ko ga masu na ƙasa irin su o'o su ne matan da kyan suke tafasa in suna magana laushi murya sai a ƙasa sautin naku ne na ce mata ku zo ku taka masu lashi da adam kai da kake cewa zaka biya kuɗin a daidai son har da wani yin haka na ga kuɗin da zaka biya a can fa kace baka Allah ne ya rufa ma asiri wallahi da ɗarin wajen ka zan karɓa wallahi baka isa ba ha ba wallahi da ma ta ma ɗarin gurin sa na tama wallahi Allah wallahi wallahi da ita za a je da Allah wallahi da ɗarin gurin sa Allah zahiri wani abu alkhairi inda nake solin nan Allah ya faɗa nan sai yana kuka ce wata yadda ku dari ma Allah wallahi dan bakin cikin san sunu kai wallahi ta wani daga wani kuɗi na suna da kayan nan da muka ba sai ka tura su sai ka shiga ka san kayan da muka yi kuɗi sauran kuɗin sai ka tura banki sai ka tura mun sako masha Allah ke sauri ba kai kokari wannan kayan ba to sai an jima sai na jika ka yi su Alhaji barka ku tura
barka da zuwa Alhaji wallahi ya gida ai tun an nake jira kai kan mota kuma wallahi Alhaji yanzu akwai motar nan dan motar nan Allah ne fa da ta Allah ka je ka ranar da ka to Alhaji godiya ne Yusuf tashi mana zan shinye garin nan fa na gama shirya fa fita zan yi fa. Yusuf. Na gama shirya kai nake jira. Me haka dan Allah da Zan shanye garin fa. to ka shanye ma Allah ni kai mutane da wani. Ina cikin bacci na an ban kyautar mota ko ka zo ka wani tashe ni. Garin me? Ka je ka shanye wani garin mutane sai bakin ciki. To na gama shirya kai nake jira zan tafi kuma zan je garin nan. Bacci na an ban kyautar mota ka zo ka tashe ni. To bari in tashi in je in cinye garin fa kina. Ka kuma mene mun kyautar mota Allah ya baka. Hai. Ayi, ku tsaya fa ke binu. Ni fa gaba ɗaya na gaji da zaman nan haka. Yau mu zo mu ta zama fa ya kamata mu kintiri wani abu da zai dinga kawo mana wani dan kuɗi ko ba haka ba. Amma ina gaji da zaman nan kullum a area. To kai yanzu me kake tunanin za a yi? Kai fa wawa ne wallahi. Kai san baka daukan abu serious. Allah wallahi. To ni serious nake magana. to gaskiya dai kan magana na gaskiya ce amma na buƙatar za a Yanzu kana ji? No, kebi. Lokaci. Gaskiya ne, kuma haka ne dai. to haka ne gaskiya ne magana ka ni ma na yarda Yawwa. To yanzu kun san menene? Yanzu a fara hada kuɗin tun yanzu. to ga wani ka ke Shikenan Yanzu ka fara kamo da yanzu in muka je gida ne sai in ba da nawa. kai fa to kawo naka Idan muka je gida zan ba da nawa. Ni dai kun sani. Dawa a nan gizo ke saka ni ba dama kun san ba kuɗi bane ne. to Ya ba na samu dai zan bayar. ya kamata dai ka nema ko zuwa an jima da yamma To ba matsala. Samu zan bayar. Yau madan ce ko? Madan ce ko? A na sani. Madan sani. Ba wacce za ka ji ta kira shi Madan. to ka daga mana da kake jira ka daga mana Ogo? Duk Madan budurwa Yusuf ko? To yanzu mun kama su. Yanzu ya kama mai kwalkwal yana wajen mu yan lafiya. Gobe ma za mu yanke mishi kai. Yawwa. Karni mutumin ka, wai da tun banza. wai maradin ciwo Wai wannan yake wa. Gaskiya kawo karo wannan kaddara ta ce yarinya nan wallahi. Allah ka maka Mare kai ka ta ta same ka nan gida zan dai. Allah wallahi oyo Ali mutum ne ya ji wuta wallahi ya ji wuta ne nan ta ba shi wuta to kai ko an koyo daban gobe daban yau a ce an koyo gobe zan je gida suna ka haba wallahi ya ji wuta sai